To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan rana, fatan kowa yana lafiya. So, a yau abin da za mu ɗan dudduba mu ɗan magana akan shi ne yadda mutane za su kasance WhatsApp nasu ya daina yin expire. So da yawa dai mutane abin da yake ɗan kawo mana problem yawanci a wajen chatting da sauransu, WhatsApp yana yawan yin expire. To shine yanzu da za mu magance matsalar. Za mu fara. To amma da Allah kafin nan muna son kafin fara komai, mu shiga cikin aiki. Muna so in ka shiga da Allah sai ka danna subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa yadda in an saki sabbin technology irin wa'innan abubuwan za su faɗo maka. Sannan za ka iya tambaya akan kowane abu da kuke so ɓangaren matsalar waya da sauransu. Assalamu alaikum. Yawwa, gashi mun fara. Da farko za ka shigo cikin wayarka, sai ka shiga cikin WhatsApp in kana da shi. Sai ka taɓa wannan abin na sama, mai alamar nan guda uku. Kun gan su nan? Sai ka taɓa. In ka taɓa, zai nuna maka setting, sai ka taɓa setting. Gashi za ka gani ya shiga cikin setting ba? To sai ka zo sai ka taɓa account. Gashi ya taɓa account. Sai ka zo nan ƙasa za ka ga inda aka sa change number. Sai ka taɓa. Za ka ga nuna maka changing your phone number will migrate your account information as in group and settings. Sai ka danna next. Gashi nan inda ya nuna muku column guda biyu, enter your old number, enter your old phone number with country code. Sai ka taɓa tsohuwar number ka wacce kai amfani da ita. Sai ka taɓa, sai ka saka ta. Misali ta wadda na saka ni ita ce 768,475. Ka gama ko? To sai ka zo nan enter your new number, your new phone number with country code. Sai ka taɓa shi ma sai ka saka. Sabo ya kasance layin da yake a kan wayar ko kuma layin da za ka saka ɗin na biyu ya kasance layin yana kusa da kai ko kuma yana cikin wayar. Sai ka saka layin. Gashi sai ka yi next. Zai nuna maka cewar you are about to change your number from wannan number zuwa wannan number. Kana son wanda ka canja number su sani? Misali mutanen ka na contact naka. To abin da ya kamata ka yi shine sai ka nuna musu cewar no, kawai karka buɗe wannan abun. Wannan column da zai nuna wannan abun karka buɗe shi, kawai sai ka danna done kawai. Gashi nan yana tafiya. Yana connect. Kaga gashi yanzu za su tura mana code ɗin da yake cikin wancan line, zai yi automatic. Gashi nan yana tafiya. Sun tura, kun gani? Shikenan har ya buɗe. Kun ga har ya buɗe? Har ya buɗe ko? Saboda sun yi amfani gashi abin da suka rubuta, kun gani? To sai ka sake dawowa. Ka sake shiga gunnan da muka shiga na setting. Sai ka sake danna setting, sai ka sake danna account. Sai ka je change number. Sai ka danna next. Sai ka dawo nan wajen enter your old number. Number nan da ka canja. Kun gane? Wacce ka saka ta biyun wannan. Sai ka saka ta a nan gurin. Sai ka zo nan gurin sai ka mai da waccan number taka wacce ka register ita zuwa WhatsApp. Sai ka danna next. Za su ƙara nuna maka notify contact. Wato duk waɗanda ya kasance suna abin naka su wannan wanda kuke chatting da su san cewar ka canza number. Sai ka kawai ka danna done. Gashi nan yana tafiya. Kun gani? Za su ƙara danna wannan code ɗin za su tura maka shi. Gashi nan yana verifying. Kun ga shiga. Kun ga dawo. So wannan shine hanyar da mutum zai bi ya canja WhatsApp ɗinsa.